أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi busa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar litinin 20 ga watan Dhulhijja Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1441 wanda yayi daidai da 10 ga watan Agusta miladir Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020 idan ba mu manta ba ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratul hashr karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 546 a kuma ƙarshen aya ta 4 faɗin sa madaukakin sarki zalika bi annahum shaqullaha wa rasulahu wa man yushaqillaha fa innallaha shadidul iqab wanda ayo bisa karfi ku Allah ta'ala zamu tashi farkon aya ta 5 ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idhnillahi wa li yukhzi al fasiqin insha Allah a'udhu billahi minash shaytanir Allah ta'ala yake gaya wa mu'minai cewa su sani babu wani abu da za su aiwatar face abin busa izinin Allah ne da kuma sahalewa irin tasa Allah ta'ala ce ma qata'tum min lina dukkanin
abinda kuka yanke, kuka tsinke, kuka sare na wata itaciyar dabino, au taraktumuha, ko kuka kyale ita wannan tushiyar ta dabino, qa'imatan ala usuliha, tana tsaye akan asalinta, akan digadiginta, akan tussanta ko tushiyoyinta. Dukkanin abin da zai faru to fa bi idhnillah, yana faruwa ne bisa idhnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wal yukhzi al fasiqin, kuma hakan na faruwa ne dan Allah ya tozarta, ya ci mutuncin, ya wulakanta waɗanda suke fasikai. Allah ce kuma ku sani, yanzu dai wannan yaki da aka zo ba a yaki ba, kafirai arna Allah ya jefa musu tsoron ku, sun fita sun arce, sun bar gidansu da kansu, sun bar dukiyoyi. To dukiyar rabawa za a yi irin yadda za a yi a can, ko kuwa yadda ake rabon ganima, ita ma wannan dukiya ta alfai'u haka za a mata, ko kuwa? Allah ce to ga yadda za a yi nan. Wa ma afa Allahu ala rasulihi minhum, dukkanin abinda Allah ya yi fai'arsa, ya yi baiwarsa, ya yi falalarsa, ya yi kyautarsa, ya mayar da shi zuwa ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, daga cikin abinda waɗancan kafirai suka gudu suka bari, Allah ce to ku sani, fama awjaftum alayhi, ko din ba ku yi wani hubbasa a kai ba, ba ku yi wani kokari a kai ba, ba ku yi wata gwagwarmaya a kai ba, min khailin, ta bangaren abin da ya shafi kan dawaki, walari kabin, ko kuma a'a abinda ake hawa dangin su, raƙuma da makamantansu, babu wani wanda yayi arangama da wani ballantana ya ce mun yi jarumta, mun yi kokari, mun auna arziki, ko dan wannan ya kamata a dubi kokarin da muka yi a saka mana. Allah ce baku sha wahalar komai ba, walakinallaha yusallitu rusulahu ala man yasha, sai dai me, Allah shine wanda yake dora manzanninsa akan wanda yake so. Saboda wannan yakin babu wani wanda ya sha wahalar komai, ballantana ka ce a maka sakamakon wahalar da kai. Wannan Allah ne ya baiwa manzansa, ya kyautar masa da abun, kuma babu wani mai haƙi a ciki. Wallahu ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan dukan komai. To tunda dukiyar ta zo a haka, babu wani wanda ya wahala ballantana ya ce yana da haƙi a ciki, yaya za a yi ka san? Allah ce ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, dukkanin abinda Allah ya yi fai'arsa, ya yi baiwarsa, ya yi kyautarsa ga manzansa, daga al'ummomin da aka ci su da yaƙi suka gudu suka bar dukiyoyi, ba wai wannan garin kaɗai ba, a duk wani garin da aka samu irin wannan matsala ɗin, to dukkanin abinda aka kwaso a wannan garin, Allah ce babu wani soja ɗaya da zai zo ya yi tsaye ce sai an bashi haƙƙinsa, a'a ya za a kasa wannan? Allah ce falillah, shi wannan kasan na Allah ne, walil rasul, da manzansa, walizil qurba, da ma'abota kusaci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wa binis sabil, da matafiya. Idan ka kalli waɗannan bangarori, su ne in ka koma can cikin suratul tauba ko suratul anfal, cikin suratul anfal aka dunkule su a cikin kaso ɗaya a layin rabon ganima. Idan an samu ganima, Allah ce wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusahu walil rasuli walidhil qurba wal yatama wal masakini wabnis sabili, amma da sharadi, in kuntum amantum billahi kuma min wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'an, can gwagwarmaya aka yi, gumurzu aka yi, an yi ɗauki ba daɗi tsakanin musulmai da arna musulmai, suka yi rinjaye suka yi nasara. Sai Allah ce to wannan dukiyar ganima kenan sunanta. Idan an zo kasanta, yaya za a yi? Allah ce a kasa kaso biyar. Idan an kasa ta kaso biyar, akwai khumus. Meye khumus? Shine ɗayan bisa biyar, kamar yadda ake cewa thuluth, ɗayan bisa nawa? Bisa uku. Rubu, ɗayan bisa nawa?
bisa hudu, khumus ɗayan bisa biyar, sudus ɗayan bisa shida, subu ɗayan bisa bakwai, thumunu ɗayan bisa takwas, tus'u ɗayan bisa tara, sai ushur. Eh, ushuri ka gane yayi ushira da ake cire ma wasu. To duk da wanda ya ci ushira to ya san abin da ya ci. Illa iyaka. Ushur ɗayan bisa goma. To idan an kwaso ganimar an zo za a raba, to za a kasa ta kaso biyar. Kaso ɗaya cikin biyar ɗin nan shine nan Allah da manzansa da dhil qurba da al-yatama da al-masakin da ibn sabil. Kaso nawa kenan? Shida. Duk kaso shidan nan za su hadu a cikin kaso nawa? Cikin kaso daya. Ka gane? Ka gane karatun fa'anillahi khumusahu. Karkace Allah ke da daya. Ka gane? Walil rasuli, manzo Allah ya daya. Walil dhil qurba, makusanta na ya daya. Walyatama, marayu na da daya. Wal masakini, miskini na da daya. To akwai ibn sabili bai samu ba. Ka gane? Ai, idan biyar ka kasa ka ce kowa zaka bashi guda guda, to akwai ibn sabili ba zai samu ba. Ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi shine khumus ɗayan bisa biyar din shine waɗannan bangarori shida za su hada wurin. An lillahi wal rasuli wal dhil qurba wal yatama wal masakin ibn sabil, dukka shidan nan za su hada akan kaso nawa? Kan kaso ɗaya. Amma a ganima ake magana. Sauran kaso hudu fa, kaso hudu duk sojojin da suka halarci yaki ko su uku ne, su kadai za a kasawa. In su goma ne, su kadai za a kasawa. In su ɗari ne, su kadai. In su miliyan ne, su kadai za a kasawa. Gwargwadon jarabawar da mutum ya fuskanta, gwargwadon abin da zai samu. Ka gane? Ai, wanda ya je ƙasa ka san ne ba a bashi daidai da wanda ya je akan doki. Da wanda ya je kan doki ga harab, ga kasansa, ga kasanwa, kasan dokin shayi. Wanda ya je da dawaki goma fa, kaga dole a kakkasa. Ya ba mutum goma dawakai, shi ya hau ɗaya, aka je aka buga da shi, yana da kasan shi da na dokin da ya hau. Sannan waɗancan dawakan guda goma kowanne yana da kaso. Sannan waɗanda ke kansu kowa na da me? Na da kaso. Amma kasan dawakin wa za a ba? Shi wannan mai dawaki nashi ne, ko? Kaga shi da dawakin shi duk sun samo abun nan. To kaga idan ana haka sai a waye gari har kullun manya suke ƙara hawa ina? Suke ƙara hawa sama. To shi Allah adili ne. Allah akwai adalci cikin aikinsa. Baya buƙatar arzikin kullun ya dinga kwararewa yana tafiya wajen masu kuɗi. Shi kuma talaka kullun abinda malam Bahaushe ke cewa inda ta siriri nan take tsinkewa. Kullun inda wahala take nan kuma wahala ke ƙara ƙaruwa. To Allah baya buƙatar haka. Sai Allah ya ce to tunda can harka ce ta ƙoƙari, harka ce ta ƙarfi, harka ce ta iko, mai iko shi ke da damar samu. To nan kuma ga wata wadda Allah ya bayar a ɓagas. Ka gane? Ai, ɓagas, ka san ɓagas? Ai, ga wadda Allah ya bayar a haha, ga wadda kawai zuwa aka kwaso. To babu wani alhaji, babu wani shehi, babu wani injiniya, babu wani komanda da ya sai ce ai mu muka tsara yadda za a yi nasara a yakin. Mu muka gwada hanyoyin da za a bi. Eh, kun gwada hanyoyi? Eh, to amma da aka je an yi ba a yi ba. To ka babu wani wanda zai sa ran a bashi wani kaso. Sai Allah ya ce to irin wannan da an samu duk ba wai kaso biyar za a kasa ba ko goma, a dukka za a tattara su. Kasan na Allah ne da manzansa da dhil qurba da yatama da masakin da ibn sabil, waɗannan da aka haɗa su a cikin kaso ɗayan biyar a can. Yau kuma duka wannan nasu ne, inji Allahu. Allah ya ce don me za a yi hakan? Allah ya ce mun ce a yi hakan ne kai la ya kuna dula, don kar arzikin ya kasance yana zagayawa bainal aghniya'i minkum, tsakanin mawadatanku kaɗai. Ka gane? Yayi wanda ya je da doki goma, ga kuma nashi cikon na sha ɗaya, aka bashi kasansa da kasan dokin da yake kai da kasan dawakin shi guda goma, in ya zo ba zai ƙara sai wasu dawakan ba? In za a ƙara kuma karo na gaba ya ƙara, sai zama doki sha biyu ko sha uku. Ka gane? Yayi sai aka ce to tunda haka ne,
abun zai koma ya tsiyaye a hannun masu kudi kai to yanzu in an samu wannan babu wani mai kudin da ya isa ba shi ko sisin kwabo na Allah ne da manzon sa yadda ya ga dama ga waɗannan waɗanda aka lissafo sai Allah ce to ku sojoji wanda da kuka saba ana kasa muku kaso hudu cikin biyar a bawa manzon Allah da sauran wannan kaso ɗan yau kuma kun zo kun yi zuru-zuru ba ku samu komai ba to ya za a yi Allah ya ce wa ma atakumur rasul dukkanin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dauko ya damka muku cikin wannan dukiya ta fai'a kai tsamanin kila za baka wani narkekin raƙumi ka gane ai wani katar raƙumi kake kallo kana sa ran za a baka shi aka dauko wata ai akuya aka ce gata to karba kawai da kaga wata tsaleliya budurwa farasal alaji matashiya ya shekara 20 da kana tsammani ita za a baka ya aka dauko wata tsohuwa ya shekara 85 aka ce ga wannan to kawai ka karba ka je ka ci gaba da ciye da ita ta mutu mun gane a illa iyaka wanda aka ma kenan in ka karba kai guni kuma ka gane ka gane ai eh wanda kake sa ran za a baka to ba ita aka baka ba a wata ce ta daban sai mu gane ba wai wancan abun fa ake magana ba wannan abun ake magana amma wanda ya gane ya gane ka san hujjar wancan abun kenan ko a qur'ani hujja shi kenan ko to ba shi ake magana ba wancan ake magana Allah na magana kan fai'a ne dan a gutsuro maka yan guntuwar aya sai dai ba su adalci ba idan ana buƙatar adalci a dauko ayar tun daga farko ba ma farko ba har daga can ta samanta ana maganar alfai'u ne fai'a ita ake magana wa ma atakumur rasulu abinda manzo Allah ya dauko ya baku fa khuzuhu ku karba da godiya yadda ne baka misalin can wa ma nahakum anhu abinda aka hane ku fantahu to ku hanu mun zai ce kai malin da abin nan yake kuma ya ce wai an baka wata yarinya a shekara 3 sai ka iya sayarwa wani yaje ya tattale ta har ta girma to amma tsohuwa wadda kawai ita ba wani amfani da ake sa rai alaji an baka ita ba yi duka iya ma'ana dukkanin abinda aka dauko aka baka ka karba in ma an ce ba a baka komai to dole ka hakura shine man hakum anhu fantahu abinda manzo Allah ya hana ku bai baku ba kuna sa ran da a baku ba a baku ba to haku hanu ku gode cewa wannan hukuncin Allah ne manzo Allah baya yi bisa san zuciyarsa inji Allahu fa kuma mai neman zaman lafiya haka ya kamata yayi Allah ya ce wattaqullah ku ji tsoron Allah ya kuma su imani ku gane cewa inna Allaha shadidul iqab lalle Allah mai tsananin akuba ne ga duk wanda yace bai yadda da kasan da manzon Allah yayi ba dan manzon Allah ba ya kasabu sa san zuciyarsa bane a Allah ne iraba yace ga waɗanda za a ba kaga ta hanyar haka sai arzikin ya fada da yaji hannun kowa Allah mun gode na'am mai Allah ce gaba al-rahmal lil fuqara al muhajirin للغفراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديرهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا نعم وينصرون الله ورسوله حكا أولئك هم الصادقون هما والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوقع نفسه فأولئك هم المفلحون الله شبار الادا الله تعالى يقول للفقراء المهاجرين إن أنت عشي ربا وچن دوكير دعاك چه ذي القربى اليتامى المساكين ابن السبيل تو ما سكون إذا أدن كراما kawai danga an ga matafiyi na tafiya kawai a ce kai matafiyi ne zo an shi a akwai waɗanda Allah ya ware waɗanda za a ba Allah ya ce lil fuqara in an tashi kasan
bayan waɗancan da aka lissafo maka a cikin su ma sai an tankade miskinin da aka ganshi yana da abun yi ba shi za a baba ba kawai da zaran kana miskini shike ne a dauka da mukama ba a'a ko kana miskinin sai idan ka cancanci a baka ko kana marayan sai idan ka cancanci a baka ka gane ai Allah ya sa mun gane abin da nake ni in an tashi ka san lil fuqara za a raba wa faqirai al muhajirin waɗanda suka yi hijira alladhina ukhriju min diyarihim waɗanda aka kore su aka fatattake su aka hirgado su daga gidajensu wa amwalihim suka baro dukiyoyin su can inda aka koro su sun zo nan garin Madina dan me yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana suna neman falalar Allah da kuma yardarsa kaga mu'minai asalan sukan yi imani ne dan neman yardar Allah ba dan samun kudi ba ba dan neman dukiya ba kenan wanda ya baro dukiyarsa gida ya taho dan imani dan ba a bashi nan ba ba zai damu ba idan ita yake wa sai ya zaman sa gida ka gane ai sun baro matansu da ƴaƴansu da dukiyoyinsu dan me dan daukaka kalmar Allah dan neman falalar Allahu wa ridwanin da kuma yardarsa sun zo wa yansuruna Allah wa rasula suna taimakawa Allah da manzansa Allah ce ulaika humus sadiqun ire-iren waɗancan su ne masu gaskiya cikin da'awarsu su ya kamata a baiwa wannan tallafin ka gane ai wannan tallafin na corona su ya kamata a ba amma yanzu masu ba da tallafin su suka cinye tallafin su suka cinye shi ba ina faɗa muku su suka cinye ko kwanan majalisar ɗinkin duniya ne ko menene ta tabbata ta yi da ta sa hannu za a bayar wa Najeriya tallafin dala menene dala biliyan 40 har da uku ko da hudu da uku za a bayar wa Najeriya tallafin corona to shikenan dai za a dai kara ma mai karfi za a kara ma mai karfi da a bada kudin da ma gidan sauro aka suyo aka zo aka raba a ba su gidan sauron duk iya in sun sai da gidan sauron ya shiga kasuwa yayi arha ka gane shi ma din ai ba wai bayarwan zasu ba shi ma rabawa sayarwa zasu to amma ko ba komai ba za a siyar da shi da zaka je kasuwa ka siyo ba za a maka sauki kai kuma a matsayinka na dan kasuwa idan kana da adalci tunda ka samu da sauki zaka iya siyarwa da sauki wani ya ce gidan sauron ma sayarwa za a yi mallaka aka sayar da dabino dabino fa kasar Saudiya ta taimakawa wata ƙasa da dabino ƙasar Saudi Arabia ta taimaka ma wata ƙasa da tallafin dabino wanda za a buɗe baki da shi aka kai wata ƙasa aka buɗe baki da shi kuma da yake ƙasar tana cike da bin doka da oda wanda tallafin ya shigo ta hannunsa ya karkata aka hukunta shi wallahi ba hukunta ba kuma ma me wannan aikayekan yana nan ko tana nan da wani gagarumin matsayi aka ce masha Allah waccan banne da kika kinyi daidai haka muke bukata ki kashe talakawa ga ƙari ki ƙara kashewa sai aka ƙara damƙa mata haƙin talakawa aka ce ta je ta raba to Allah kana gani Allah kan idan ka ake yi Allah ka san sun fi mu wayo amma Allah kai kafi su Allah ka gwada musu kafi su illa iyaka wanda ya kamata shi ake ba wanda bai kamata ba wanda ya dace a ba shi ya kamata a baiwa ba wanda bai dace ba in kun ba da tallafin masu ruwa da tsaki a bangaren ku suke samu kun san hanyoyin kun yi wane ne ai aje ai online ba online ba ko me za ka yi Najeriya sai an yi cuta a online din ma ai akwai abin da za a baka yi akwai dan slip da ake baka in ka karbi wannan slip din to shine za a maka follow up wai akwai wani follow up da ka je follow up alaji tsiyaci wasu ne za su ce da wane namu ne sun riga sun ciki kuma ma wai in tambaye ka wai idan an ba computer ita ke sarrafa kanta ba mutane bane suna kallon wanda yazo na ɗaya na biyu na uku na hudu duk suna kallon kowa fa sai su dakatar da kowa sai sun gama sa nasu
ai kamar wani wuri ne kaje an ce to yanzu za a ansa wata tambaya ko kuma ansa tambaya saboda haka kowa ya shirya zai ci katin ACF ka gane ai to kowa ya sa lambar ya sa lambobin sa katin ACF kakan kare ku shirya daya na'am daya bakwai bakwai tara tara sihili sihili to saura ta karshe kowa ya shirya kowa ya shirya lamba karshe lamba karshe lamba karshe ana rutawa yace tara da an buga haka ji kawai gararam kana buga haka an ce this card has been already used by another customer abinda kawai za a ga maka kenan wannan katin an riga an yi amfani da shi wani customer ya riga an amfani da shi to wani customer wa ma ya sani ko me fadan ne wallahi komai zai iya faruwa lokacin da yace muku kuza zan fada muku ta karshen nan yana fada muku shi ma yana sawa lokacin aka to ku shirya fa ga lambar karshe nan ga lambar karshe nan za ta zo mana shi ya riga ya danna ya tura sai da ya ga tabbas ta gama shiga ya ga karram sai ce to tara ko ya ce 0 ku rufe da 0 alaji to 0 sifili duk wanda ya sa ya tashi a sifili alaji Allah ya sauwaka Allah ka sa mana mafuta Allah ka ganar da masu ganewa to amma ya sani ko haka ake yi ba fa tabbaci gare ne ba ba fa garanti gare ne ba da dai ana fadan wadanda suka ci amma daga baya an daina fadan wanda suka ci da ana cewa wanda ya ci ya kira ya sanar cewa ya ci a ci wane ya ci wane ya samu to amma yanzu ba kama ji to ai dai bincika a bincika a bincika inam wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman kaji kaso na biyu bayan waɗancan kar a ce to yanzu muhajirai kawai za a ba a cikin ansar na Allah taimaka ku nemi fankan nan malam a cikin ansar su ba mabukaci ba wanda ya cancanci a tallafa masa Allah ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman waɗanda za a tallafawa da wancan tallafi hadda waɗanda tabawwa uddara suka zaunar da mu'minan da suka yi hijira a gidajensu wal iman dama kuma ga imanin tun kafin mutanen makka su yi hijira mutanen madina sun riga sun karbi imani mutanen madina sun shiga makka ta barauniyar hanya ba tare da sanin mutanen makka ba mutanen madina sun karbi musulunci kuma musulunci yayi kwariya inganta sun zo sun gina musulunci a madina mutanen makka suna ta bacci ba san halin da ake ciki ba suna nan suna ta fada da da'awar ba da'awa na can na ta yaduwa kuma da madabiyar Allahu kenan kai kana nan kana fada da wanda kake fada da shi can kuma sama ta karkashin ƙasa Allah na ta ciyar da shi ga baka sani ba suna ta fada da da'awar manzo Allah a makka da'awar na can na ta fadi a madina sai lokacin da suka yunkuro suna ganin cewa za su murje manzon Allah da mabiyan sai suka gane cewa ashe abun yafi karfin su ashe ta riga ta yi fadin da inda ba su tunani ba ta fatsama to waɗanda suka tabbatar da imanin su sannan suka zaunar da mu'minan da suka yi hijira a gare su Allah ce yuhibbuna sun yi imani min qablihim tun gabanin mutanen makka su yi imani su yi hijira su waɗancan suka karba kuma sun wayi gari hibbuna man hajara ilaihim suna san duk wanda ya hijira yayi kaura ya zo inda suke kuma idan sun tashi yi wa muhajirai hidima idan sun tashi ba wa almajirai tallafi idan sun ba tashi ba almajirai gudunmuwa ba sa jin a jikinsu cewa asara suke ba kamar kai ba da kokarinka shine ka kori almajiran ka kori almajiran ka raba su da hanyar samu su Allah ya ce wala yajiduna fi sudurihim haja ba sa jin wata bukatuwa a cikin kirazansu mimma utu na daga abinda suka dauko suka bayar wayi usiruna ala anfusihim Allah ya ce sukan takura ma kansu sukan zabu wani a kansu su dauki wani su bawa abinda ya kamata su su amfana da shi al-isar kenan qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina suka ce muna rantsuwa da Allah lalle Allah ya zabe ka ya fifita ka akan mu qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati suka ce ba za mu fifita ka mu zabe ka mu bar abin da ya zo mana na hujjoji ka gane ai
lan nu'thiraka wa yu'thiruna ala anfusihim. Allah yace suna zaban wasu akan kawunan su su dauka su baiwa wasu, walau kana bihim khasasa, koda suna da buƙatuwar he su ba zuciyar su hakuri su ce a baiwa bako, a baiwa almajiri wanda kake fada da shi. Sai Allah yace to a gaya musu, wa man yuqa shuhha nafsihi, duk wanda ya saba wa ƙauran kansa, duk wanda ya saba wa ruwan kansa, duk wanda ran sana su amma ya hana ran nashi ya baiwa wani, Allah ce fa ulaika humul muflihun, ire-iren waɗannan su ne masu rabauta da babban rabo. Allah ka rabauta mu. Allah ya ce mene gaba? Ala rahma wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Na'am. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kuma alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna liijwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi la'in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u bikum ahada abadan wa in qutiltum lanansurannakum. Allah ya ce wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Kuma la ilukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yansurunahum. Naam. Wa la in nazaruhum la yawallunna ladban haka thumma la yansaru. Allah ibada lada ɗan uwa waiwaye kan waccan ayar wacce ta siffanta mana siffar mu'minai muhajirai, ba muhajirai ba, al-ansar, waɗanda suka karbi muhajirai suka tallafa musu da agaji da gudunmuwa. Allah ya ce suna zaben wanda ba su ba su bashi, ko koda su suna da buƙatuwa sukan haƙurtar da kansu su baiwa wani, ka gane ai. To a ƙarƙashin wannan ayar nake so in faɗakar da ku, in tsinkayar da ku, duk wanda yake zaune cikin masallacin nan, to yana cikin wata alfarma ta Allah subhanahu wataala. Akwai dubbai da ɗaruruwa waɗanda suke buƙatar su samu wannan matsayin, su zo su zauna a masallacin a yi karatun nan da su, amma ba su da damar, ba su samu damar ba, suna ko daidan nisa ko kuma don wani abu wanda ya kamata shi ma ɗin a kalle shi da kyau. To ire-iren waɗannan mu tausaya musu, mu tallafa musu, mu agaza musu irin yadda muka zo muka samu ƙaruwa, to mu taimaka musu su ma su ƙaru, dan abin da ya kawo mu ne shine ƙaruwa. Kuma ƙaruwa ba wai a aljihunmu muke buƙata mu jita ba, a'a muna buƙata mu samu ne a wajen Allah. Bilhasil galibin wanda yazo wajen nan, duk wanda yazo sai da ya kashe kuɗi sannan yazo nan. To bayan ka kashe kuɗi ka zo nan kai dan Allah, to kuma ka ƙara ba da kuɗi ka taimaka ma wanda bai samu zuwa ba. Akwai wanda can zaune gida bai da kuɗin da zai biya yanzu, amma da yana da abin da zai hawo yazo, wallahi zai zo. Da yana da kuɗin da zai biya yazo, tabbas zai zo, musamman yadda dokar nan take kamari ta hawan mashin. Har yanzu akwai waɗanda suna gidajen su inda za a bude free, a ce kowa ya hawo mashin din sa ya je inda yake so ya je a wannan time din, to da ka gan su nan, amma suna zaune gida. Da me suke amfana? Shine wanda ake sawa a gidan radio da shi suke karuwa, ta hanyar haka suke samun karuwa, ta hanyar haka suke samun wa'azantuwa, ta hanyar haka suke samun wayewar kai game da abin da ya shafi addinin su, yadda za su bauta wa Allah, Allah ya karba. Menene Allah ke bukata su yi ta wannan bangaren ne suke ji? Me Allah baya bukata? Menene Allah baya so su kaurace ma? Ta hanyar haka suke ji. To tallafin naku ne, gudunmuwar taku ce. To ina so in ƙara jaddada muku, in ƙara faɗakar da ku cewa yau 20 ga watan August, 10 ga watan August na musulunci ne yake da 20, ko Zulhijja shike da 20, na Bature shike da 10. Yan uwa, taimako da aka saba yi duk bayan kwana 10 lokacin yayi, ga wanda Allah ya horewa ya bayar fi sabilillah, wanda Allah ya ba damar tashi ya karbo, ya tashi ya karbo fi sabilillah, ka bayar dan Allah, ka karbo dan Allah, ka kawo dan Allah. Abin da Allah ya ce mu tunata da ku shine, man zallazi yuridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan katira,
wane ne zai baiwa Allah rance kyakkyawan rance sai Allah ya ninninka masa kuma Allah ya ce ninki wanda yake mai yawa wata ayar ke cewa in tuqridullaha qardan hasanan yudaifu lakum wa yaghfir lakum idan kun baiwa Allah kyakkyawan rance Allah zai ninninka muku ya muku gafara zunubanku wata ayar Allah ya kira masu imani yace ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum ya ku wadanda suka yi imani idan kun taimaka ma addinin Allahu Allah ya alƙawarin zai taimaka muku kuma ya tabbatar da digadigin ku akan tafarki mai da ce Allah kama na haka yan uwa ku bayar fi sabilillahi ku baiwa asusun da babu gara ba zago in kun bayar dan Allah Allah kuka ba karka nemi komai a wajen kowa sai Allahu karka nemi ladar a wajen kowa sai Allah kar kuma ka nemi sanin me aka tara binciki Allahu ya baka abin da kai ka tara Allah ta'ala ka bada abin da za a yi Allah kuma ka hore zuciyar da za a yi idan an taimaka Allah aka baiwa idan kuma an kiya to Allah aka hanawa shi kuma Allahu shine wadatacce mawadaci shike da arzikin shi yace kuma ka bashi rance shike nema a wajenka wanda duk yake jin sautin nan nawa yake da damar da zai bayar kofa a bude take idan kana kusa kana da kuma yancin jin aljihu to ka bayar idan kuma yancin jin kana ganin kamar asusun mu nan bai iya dauka to muna da babban asusun da kono zaka turo baka iya cika shi insha Allah ta'ala wanda lambar asusun shine 00 39 41 00 39 41 13 32 00 39 41 13 32 kaji ai 00 3 9 4 1 1 3 2 ka gane ai 00 ka rubuta 3 sai ka kara da tara in ka sa tara in kara gaba zaka sa 4 a gaba sai 1 ke biye da ita idan ka sa 1 zan wuce zaka kara 1 a gaban 1 sai ka sanya 3 a bayan 1 ka gane kenan ai ko idan ka sa 3 bayan 1 sai kuma ka kara me wata 3 bayan 3 sai ka sanya 2 ka rufe da ita insha Allah bankin shine Unity Bank kuma account name din shine Aminu and Siraj wanda duk Allah ya baiwa dama a can zai bayar idan ka bayar ka tabbatar ka baiwa Allahu ne kuma muna ƙara godiya ga waɗanda ke sako naira 200 300 500 har 1000 ranna muna tare da Alhaji Murtala ke ce man naira 1000 ta shigo haka ne ko ba haka ba na'am to alhamdulillah na'am akwai mai 2000 ma to alhamdulillah kaga an ƙara ziran ya zama 3 kenan to a samu wanda zai ƙara ziran daga 3 ya kai 4 wani ma ya ƙara daga 4 ya kai 5 wani ya ƙara daga 5 ya kai 6 kaga miliyan nawa kenan miliyan 2 imma aka samu 0.7 masha Allah an samu miliyan 20 wallahi ba za a gajiya ba muna samu wannan kudin ya kai miliyan 20 kaji mu ma mun bude namu ka gane ai mun bude ta mu kafar inda zamu rika saki abu ne mai sauki ma zalika alallahi bi aziz kuma wajen Allah muke nema insha Allah ta'ala muna sare ba mu cire rai ba ba mu cire tsammani ba dan wannan matsayin da muke kai ba mu tsammanin zamu kai matsayin ba ba mu yi tunanin zamu iya ba ba mu yi tunanin haka ba lokacin da aka tallata mana farko aka ce zamu biya 1400 muna gani ina zamu samu 1400 ina zamu same ta ina zamu iya fito da 1400 na watan Ramadana kawai sai gashi an zo an yi Ramadanin tun daga Ramadana aka fara har zuwa yau yanzu alisafi muna cikin shekara ta nawa kenan shekara ta 3 ba yankewa ranar duniya sai karatu wannan makarantar ya fita a gidan Radio Vision FM kuma ba wai iyakar nan Najeriya kawai ake jin sa ba duk duniya inda kake wani haka yake duk duniya a inda kake karfe 6 da rabi idan kana bukatar ka ji karatu wannan makarantar karfe 6 da rabi na agogon Najeriya a duk inda kake kai login into www.visionfm.com ko nam bayan sa www ko livevisionfm.ng yawa livevisionfm.ng insha Allah duk inda kake duniya kana sanyawa za su baka gidajen rediyon da ke Vision FM na Najeriya baki daya a cikin jihohin Najeriya zaka zabi jihar Katsina
dan aka tsina ne ake sanyawa karfe 6:30 na ranar duniya duk inda kake a Najeriya zaka je wannan tabbas ne muke da shi ba wai abin nan bane a tabbas ne guarantee ne duk inda kake a duniya zaka iya sauraron karatu wannan makaranta ta wannan gidan radio na Vision FM wannan alhamdulillah muna ƙara ma Allah godiya tallafin ku ne agajin ku ne gudunmuwar ku ce muna fata Allah ta'ala ya ƙara ƙarfafa guyawunku su kansu gidan radio suka ce za su yi da mu muna addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka darajar gidan radio ma'aikatan gidan Allah ka ƙara musu albarka wanda kuma ke kokarin daukar karatun da editing tankadewa da rarrayewa da tacewa ba dare ba rana aikin kenan muna addu'a Allah ta'ala ka albarkaci rayuwarsa Allah ka biya mishi bukatunsa na alkhairi duniya da lahira Allah ka kai shi matsayin da bai yi tunani ba masu neman ganin bayansa Allah ta'ala ka maida su baya dan akwai kalubale da yawa akwai challenges da yawa in ka ji irin fuskantar abin da yake fuskanta zaka sha mamaki ruwa baya tsami banza kawai kai da in ka ji karatun da ka ji idan an maimaita ka zo kai ta babatu an maimaita karatu baka san meye dalilin da yasa ka maimaita ba baka san dalili ba ruwa baya tsami banza idan ka ga yadda ake kai ruwa rana kan karatun nan wallahi wallahi sai dai Allah kawai Allah ne kawai ya ga dama kai dai ka san waye ka tsina ka san kuma menene ka tsina ka kuma san su waye ka tsinawa amma aka kwashe wannan shekaru ana yi Allah ne kawai Allah ne kawai ni ce ga maka wannan Allah ne daga Allah ne manya-manyan malamai Allah ya hore mana manya-manyan attajirai Allah ya hore mana manya-manyan ma'aikata Allah ya hore mana kuma galibinsu mutanen kirki ne galibinsu kuma da yawunsu ake yi da yadda su da amincewa su ake yi ka gane ai to kai dai baka san abin da ake yi ba baka san halin da ake ciki ba yi ta'addu'a Allah ta'ala karka sa karatun nan ya tsaya yadda ne masallacin nan ba ma fata ya tsaya insha Allah ta'ala na gidan radio nan ba ma fata ya tsaya kuma da karfin iko Allah muna fata azumi mai zuwa ba wai na radio ba kawai hatta gidan talabijin insha Allah sai mun aika in Allah ya so ya yi ba kuma gidan radio na ainihin bishin abin FM ba har AM sai mun kai insha Allah ka san shi FM karamin zango ne gajeren zango ne iyakar inda ake jin sa wasu iyakar kananan hukumomi ne musamman me wanda zai kama da waya ko radio ka gane ai to amma shi AM yakan yi nisan zango yanzu ka dauka gidan radio jihar Katsina wanda ke Katsina bai cika jin sa ba amma da ka je Funtuwa ba sai gidan radio da ya wuce shi idan ka je Kankara in ka je Danja in ka je Kafur in ka je Malumfashi in ka je Safana in ka je Dan Musa duk kananan hukumomin da suke wajen cikin garin Katsina zaka ga shi suke sauraro dogon zango kenan har Zamfara ana ji har Kebbi ana ji har Nasarawa State har Lagos ana jin sa to insha Allah ta'ala muna sarin da karfin ikon Allah azumi mai zuwa zamu je haccan amma da tallafin ku ne da agajin ku ne da gudunmuwar ku ne zamu kai can din ka gane ai ba wai nan ba har satellite sai mun kai a can insha Allah dan akwai kafafan sadarwa na satellite din wanda sun kawo mana talla musamman wannan azumin da ya gabata akwai tashoshi na satellite da suka ziyarce ni mallan ko kuna da buƙatar dan muna sauraron karatunku muna bibiyar karatun mun kuma ji bakin gurgudo bayan Allah na karba to muna so a fadada ya wuce Katsina ya wuce Najeriya ya fushi ga mataki na duniya inda duk Hausawa suke su karbi sakon dan yadda aka karbe shi a Katsina ba abun banza bane ba Katsina baya karba abun banza ba Katsina duk abin da kaga ba Katsina ya rike wallahi ya ga mafuta ya ga mafuta da kaga ba Katsina ya rike abu ya nace mu abu to akwai mafuta ba Katsina baya aikin banza ina ga maka wannan to yadda Katsina suka rike yace muna fata abun ya fadada matakin duniya baki daya nace mashi to Allah ga wata mallan ka zo wannan talla amma kuma kaga yana yin da muke ciki ana wani yanayi na coronavirus karatun ma duk an dakatar sai dai a ce live mu kuma mun iya live ba ka gane mu mun iya mu tare jama'a mu karantar da su mu fuskanci yaya suka fahimci da aurshin sun karba ma ko ba su karba ba ta hanyar fuskan mu wanda kake karantar da ka kalle shi zaka iya gane wani abu mu abin da muka iya kina amma mu shige daki mu yi mu kade ba mu iya wannan ba muka ce amma idan Allah ya kai mu baɗi insha Allahu ta'ala muna saran za a yi to insha Allahu ta'ala za a yi da tallafin ku da agajin ku da gudunmuwar ku
muna fata insha Allah ta'ala ya kasance ta bangaren ku ne zai fito, idan kuma Allah ya hukunta ta wajen ma ya zo to fa lillahi alhamdu, amma dai insha Allah ta'ala za a yi, insha Allah ta'ala za a yi, insha Allah ta'ala za a yi, ko ba a yi ba duba badin badi za a yi, idan ba a yi ba duba can ba wancan badin za a yi, kai idan ba a sa ni nawa ba insha Allah za a sa na wanda ya biyo bayana insha Allah ta'ala. Kamar yadda malai har ya kare rayuwarsa ba a ji sautin sa ba a waɗannan kafafan, ka gane yayi, to amma kuma sakon ya je duk inda ka je ka tsana ka ce malai yawo an san shi, wajen ka tsana makafa ka ce malai yawo an san shi, ka gane. To yanzu kawai wani zamani ne yanzu sai aka tunkuɗa aka ƙara gaba, to kuma zamanin zai ƙara zuwa insha Allah ta'ala. Mu ba ma fada da zamani, ba ma musun abin da zamani ya zo da shi, a muna fata ma shine Allah ya hore mana abin da zamu shiga zamani, amma kar Allah ya sa mu bai ma zamani mu lalace kuma shine abin da muke fata. Allah ta'ala ka iya mana da iyawarka. Kaga can baya an karanto maka muhajirai waɗanda suke cikin halin yasu wanda za a bayo dukiyar fa'a, ko aka karanto maka ansar waɗanda suke cikin damuwa, suke cikin radadi na talauci, wanda aka ce a tallafa musu daga cikin dukiyar me, dukiyar fa'a. Sai kuma ƴan bayan baya mu da muka zo baya, ba aikin mu bane zagin muhajirai da ansar, ba guruwar mu da abin da suka yi. Idan sun yi daidai Allah ya saka musu da daidai, idan sun yi ba daidai ba Allah ya masa afuwa ba daidai din ba, amma dai kima da tsayi matsayi da daraja su ta fita mu, ka gane yayi, matsayin su ya fina mu, daraja su ta fita mu, martaba su ta fita mu, yadda ma Allah ke kallon su yafi yadda yake kallon mu. Sai Allah ya ce to su ƴan baya wani mataki ake bukata su taka, wani matsayi ake bukata su tsaya? Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, su kuma waɗanda suka zo bayan shudewar muhajirun da ansar, su kuma me suke cewa? Yaqulun, kullum abin da suke faɗa shine rabbana, ya ubangijinmu Allah, ighfir lana, Allah ka mana gafara ayyukan da muka aikata ba daidai ba, ba mu kadai ba, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Allah kawa ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani, Allah ka masu gafara. Abinda aka ce duk wanda ya gabace ka kamasa addu'ar fatan alkhairi, ina kai na tsine ma na gaba, na gaban da ake tsine ma in ba su Fir'auna ba, su ma Allah ne ya tsine musu. Amma ka kama sunan wani ka ce wai sahabi ne amma yayi ba daidai ba, ka ce yayi ba daidai ba, ka gane ai, duk wanda yayi gaba, wanda yayi daidai Allah ka mashi kyakkyawan sakamako da daidai, wanda yayi ba daidai ba Allah ka masa afuwa. Abinda kuma muka tsaya kenan, kuma abinda aka ce kenan, wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan waɗancan sun shude, yaqulun, suna cewa rabbana ghafir lana, ya ubangijinmu ka mana gafara, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Allah kawa ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani ka masu gafara. Abinda muke roko shine Allah, wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, ya Allah kar ka sanya gilli a cikin zukatanmu na masu imani, mu ji wani mumini muna kyashin sa, wani mumini muna ganin kyashin kar Allah ya sa shi aljanna, Allah kar ka sa mu ji haka. Kai da kake ta aika ka a yau, ina kai ina zagin wani, ina kai ina cewa wani bai daidai ba, a'a kai dai kai kokarin aikata daidai. Imanin da muka yi da yaqinin da muka yi, gwagwarmaya da za ka yi ba za ka iya kama kafar su ba, kokarin da suka yi kai ba za ka iya irin sa ba, irin ranar da suka sha kai ba irin ta kake sha ba, irin radadin da suka sha kai ba irin shi kake sha ba. Su fa takobi ake sawa a gwada ma mutum, ko ka yadda da kafirci ko ka dawo cikin kafirci ko mu cire kanka, yace ya yadda a cire kansa kuma haka za a yanke kansa. A zo wajen da a ce kaga yadda aka ma ubanka, yaya? Yace shi ma ya yadda. A zo wajen mata a ce kin ga yadda aka wa mijinki, yaya? Za ki dawo ta ce na yadda ni ma in bi sawunsu, haka fa aka musu. Ire-iren waɗancan sun fi ƙarfin wasa, ba abin wasanmu ba ne, kar mu taɓa su. To in sun yi ba daidai ba, to tsakaninsu da Allahn da suka wa ba daidai ba, mu ba mu isa mu hukunta su ba, hukuncin kowa ba hannunmu yake ba. Laysa laka min al-amri shay'un aw yatubu alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun,
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama maganar Allah ya ce ba ruwanka da kowa ba ruwanka kar ka sa baki kace in ma wani azaba kar in ma wani afuwa in azautar da wani kar in rahamshe da wani ba ruwanka ba ruwanka laysa laka min al-amri shay'un Allah ya ce ba ruwanka cikin wannan harkar ba ruwanka manzon Allah fa Allah ke gawa laysa laka min al-amri shay'un ba ruwanka cikin wannan hudar ba hannunka ciki aw yatuba alaihim imma dai Allah ya karbi tuban su aw yu'azibahum ko ya azabtar da su fa innahum zalimuna sun dai zalunci kansu da kansu wannan kuma ya rage tsakanin su da Allah to mu wannan matakin shi muka taka duk wani wanda ya gaba na addu'a Allah ta'ala ka sa shi cikin rahamarka duk wani wanda ya gaba da imani ba wanda ya mutu ba imani ba wanda ya gaba ba da imani Allah ka kar hada shi da shi dan ba ma za ka hada shi da shi ba duk wanda ya mutu bai da imani ba ran da zai imani ai amma wanda ya cika da imani muna addu'a Allah ta'ala ka rahamshe shi kamar sa afuwar kurakurai kamar yadda ayar ta zo walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghafir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim dan uwa duk in ka je addu'a mamaci kai wannan addu'ar ka gane ai idan ka je yi wa mamaci addu'a kai wannan addu'ar ita wannan addu'ar in kana ji ana ciki lafiya baka lafiya to ita ce wannan lalaka wala alaik lalaka wala alaik ba ka rebin da mu lalaka wala alaik abinda kace shine ya ubangiji kan mana gafara kawa ƴan uwanmu da suka rigaye mu cikin imani gafara kar ka sanya gilli a cikin zukatanmu ga waɗanda suke masu imani Allah kai ne mai tausayi mai jin ƙai to shi wannan mamacin da ya rasu in ka masa addu'a idan ya cika da imani kaga ya shiga cikin me cikin addu'ar ka idan bai cika da imanin ba fa ba shi ciki waje yake lalaka wala alaik ka gane ai kai rike a tsananta a yawaita irin waɗannan addu'o'i rabbana ghafir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim ba sai ka ce walladhina ja'u min ba'dihim ba ka gane ai ba sai ka ce walladhina ja'u min ba'dihim a da an ce malam bismillah to rabbana ghafir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim al fatiha ba wanda zai ce bata yi ba duk ma wanda ya san ma'anar ayi zai ce wannan wanda ya cika da addu'an nan ya san abin da yake ya san abin da yake kama kanka ka gane ai kama kanka sannan kama shi mamacin ka gane in yana ciki in ba ya ciki ka fidda shi sannan kama sauran mu'mini ko addu'ar gawa ko sallar gawa aka tsaya za a yi dan uwa ka sa wannan to menene sallar gawan an tsaya menene ake yi ina ci abubuwa hudu ne na farko ka yabi Allahu akwai yabon da zaka wa Allah wanda ya wuce fata shine fa ka yabi Allahu in kai tsaye ne an ce Allahu akbar yabon Allah ake yi ka yabi Allahu na biyu fa kai salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ta hanyar sane ka samu tsira kai kawa Allah yabo kawa manzon Allah salati na uku fa shi wannan da ke kwance ka roƙa masa yafiya da afuwa ka roƙa masa mene yafiya da afuwa na ƙarshe fa na ƙarshe ka roƙa ma kanka da sauran mu'mini baki daya shine fa abin da ake yi fa shine fa abin da ake yi Allah ya san gane abin da yake nufi amma ka zo ka ce Allahumma innahu abduka Allah bawanka ne Allah ya fi ka sani ai ya fi ka sanin bawan sani shi yayi shi ya kashe kayan sa kana ga mashi bawanka ne dan bawanka kai ka kashe shi to dama kai ka kashe shi kai Allah ne ya kashe shi ai ka masa abin da yake bukata ka roƙa masa yafiya da afuwa a wajen Allah makana taba Allah labari lazimul fa'ida in ji malaman balagha Allah ka iya mana da iyawarka Allah sa an gane abin da nake nufi Allah sa an fahimci karatun Allah ya yauta
karatu ne ne masu karatu kuma sannu a hankali ake karatu ba tsanani ba tsanantawa in dai kana zuwa makaranta to ka ji karatu in ko kai kwance gida to ka ga gida bayan nan muke karatun haya fatis cewa ba kyau ba ana tashi al'umma da yawa sun zo sun same ni malam wallahi mun riga mun auka ciki ba mu sani ba wani ma yace wallahi shi da dan shi aka yi shi da dan shi ya ba dan shi ya ba ne yace to he ku je ku warware ta cikin sauki ma saboda tsiyar haya fatis ana ma cikin yi in mugunta ta motsa haya jawo maka wata jangongoma a jawo maka wani laifi a karbe idan aka an shi abinda ka bayar ana dawoma da shi ba dama da shi shikenan an cuce ka din me ya jaza wannan an gina kasuwancin akan haram an gina kasuwancin akan zalunci to kaga wanda ya zo makaranta shi ya ji cewa haya fatis babu kyau wanda bai zo ba fa kuma wallahi da gaskiya akwai da yawa ba su sani ba bas suna ganin kawai daidai ne kuma wallahi ba daidai bane in ka kalli sharuɗan da ka'idojin da aka ginta din kai da ka gani ka ga kawai zalunci ne karara cuta ce kawai handama ce da ba bakere sannan kuma akwai rashin aminci da yawa hanyar da aka saba bi da can hanyar da aka saba bi da can haya ta mai balance ko to mutane sai suka zama lalatattu sai mutum ya je kashe mashin din ba a cika kuɗin mashin din ba ko ya je ya batar da shi ko to duka wannan rashin adalci ne ya ja zama dama za mu tsarkake zukatanmu ba ta yiwuwa dan ana waccan bannar kuma mu zo mu halin haram ka gane ai dan idan an baka an ce ka kawo balance baka kawowa daidai kana kashe mashin ba a cika balance ba ko kuma ka je ka salontar da mashin ka gane ai wannan dalilin ba zai sa kuma a zo a halin haya fatis ba dan haram ne kawai abinda za a ci gaba da wa'azi kowa ya je ya gyara idan kowa ya gyara sai a zauna lafiya amma haya fatis zalunci ne karara cin juna ne babba ya cinye karami idan ka sai mashin goma ka bayar za a baka akalla za a dawo maka da mashin din da kudin mashin nawa mashin 20 sai ka ƙara sayan wasu 20 in ka bayar za a dawo maka da mashin kudin mashin 40 lokaci guda sai kaga mutum ya tara abubuwa da yawa keke na sai daga ɗaya kaga mutum ya kai 300 wallahi haram ne ka sani ku sani mu sani haka Allah ya ce a faɗa kowa ya kiyaye kowa ya hattara kowa ya yi taka tsantsan kuma amfanin ilimi aiki da shi wanda ya ji ya gyara to shi Allah ke maraba da shi wanda ya ji ya ce to malam fa dai dai abin da za ya yi to ba malam ne zai abin da zai ba Allah ne zai abin da zai yi dan maganar ba ta malam ba ce maganar ta Allah ce kuma na san da yawa wasu maganar za ta masu ciwo to amma me mu muna faɗa ne dan a gyara gwamma ka tsira ranar gobe kiyama da muki faɗa ma mu faɗa kai ka faɗa to amma in mun faɗa wallahi mun fita Allah ya fidda mu kai ga rage naka ko ka gyara wannan aya ta 10 ne zamu kwana sadaqallahu alazim abinda muka karanta zan daidai Allah ka ba mu lada kuskure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa marasa lafiya daga cikin gidan ku asubuta Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka yi mana sulhu zuwa wannan duniya wadanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cikawa da imani dan kasuwar mu marasa jari Allah ka ba su jari masu jari hannu karami ne ku babu Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira waɗanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah ƙara masu masu ƙarancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah ƙara masu ƴan kasuwa da suke zauna a cikin shagunan haya Allah ka hore masu nasu wanda suke zauna a cikin nasu Allah ƙara masu dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan bodi mu karanci salatu annabi tare da istighfari har wa fatiha abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana